ki gaya mini a bar maganar tafiya gida. Ka sake ni kawai na ce da kai ka sake ni kawai in je gida. Wai dan Allah wai menene ne kike haka? A gaban ki jiya na ɗau masara na kai ta nika. Ga gero nan in kin so ki furar daga. Gida in ci tuwo gara abin shegen duka. Shi kwa sautin daga wallahi sai dai in ji shi a wani gida. Mene matsalar ki gaya mini a bar maganar tafiya gida. Za a yi auren kawata ka bani 10,000. Kayan da zan saka kai zaka yi su kala 10. Kullum a cikin cifanin ka za ka haɗo dama. Sannan kuma za ka ranka lallaba da cikin hikima. Duk zan yi haka ran da duk na zamto mu duniya na jaddada. Ka sake ni kawai na ce da kai ka sake ni kawai in je gida. Kin sa buri a ranki kin ga dole ki sha wahala. Kullum burin kike da ki ji ki cikin daula. Komai na shiga wallahi ai kai ne fasila. A'a ni kin ga kar ki je ki sa da cikin matsala. Ke kika shiga hanyar da ke ka bi ki sani akwai gargada. Ka sake ni kawai na ce da kai ka sake ni kawai in je gida. Na yi zaton auren ka shi ne cika nasara. Me kika rasa ci ko sha ko kuma sutura. Babu ka gas a gurin girki sai wutar kara. Ka sake ni kawai in ka ki in haɗa gobara. Ai mutuka raba da ni da ke a bar maganar tafiya gida. Ka sake ni kawai na ce da kai ka sake ni kawai in je gida. Mene matsalar ki gaya mini a bar maganar tafiya gida. Ka sake ni kawai na ce da kai ka sake ni kawai in je gida. Mene matsalar ki gaya mini a bar maganar tafiya gida. Ka sake ni kawai in je gida. A bar maganar tafiya gida. Ka sake ni kawai na ce da kai ka sake ni kawai in je gida. Mene matsalar ki gaya mini a bar maganar tafiya gida. What?